Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ku saurara da kyau ‘yan uwana maza da mata. Rayuwar kwanan duniya ta wucin gadi ce. Duk da irin yawan mutane da ke following ɗinku a social media suna iya sa ku ji rayuwa kamar ba mai karewa ba ne. Wayanda suka shagala suna faɗin abubuwa kamar haka. You only live once. Sau ɗaya kawai kuke rayuwa. Ma'ana, ka sheke ayarka kafin ka mutu domin rayuwa sau ɗaya ake yin ta. Astaghfirullah. Suna yaudarar kansu ne kawai zuwa ga bata. Shin ba su sani ba duk abin da suka samu a duniya da yawan mabiyansu a social media za su mutu su bar su a burne su a kaburburansu wata rana? Kamar yadda annabin mu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, akwai ni'ima guda biyu da duniya ke yaudarar mutane da yawa su rasa. Lafiya da lokaci. Lafiyarka da lokacinka su ne mafi tsadar baiwar da Allah ya yi maka, kuma kada a ɓata ta akan wasu abubuwa